Kana da jirgi kake nufi? Jirgi kike faɗan jirgi. Ai tana gene da mu. Turmus jirgi. Kamar gyada ga sunan ko ina. Kayan lefin sa ya za a ne ne. To ni ka san me ne? Ni dai kayan lefin na. Ni dai Dubai nake so. Dubai. Kan Dubai? To hon yayi. Nan da Dubai? Kamar taka haka in shiga Dubai? Dubai din? China zamu. Da kana ce mun chai sai na tuna kamfanin nan na chai da naje na su wasu takalma wani takalmi ne ana kiransa Celia ko Celia shi wannan takalmi Celia ko Celia in ka tashi fa zaka shiga ban daki ko sai ya zama slipper da wanka kana fitowa sai ya zama sauciki kuma irin kalar kayan da ka saka sai ya ma to match sai ya koma kalar kana fitowa kawai in kasuwa zaka jin kace market sai ka ajin takalmin da ka da in office ne market zai kai kawai Hey, wani turmi fa ya fada nan ba? Baban ne. Okay, dad. Ya kai yaro.